da da ran suka tafi suka fita wurin suka bar mu na zaune haka nan ene ti gaba da jikina ya mutu totally naje na yi wanka na duba gaba na totally ba kamar da yake da ba ya nuke ya kuma karami dama babba ne a dama babba ne okay babba ne to Hausawa dai na cewa waga a bakin mai ita tafi dadi yanzu dai na tabbata kun ji daga bakin mai ita wato wanda wannan al'amari na sata Azzakari ya faru da shi na san da yawa daga cikin mu wanda suke bibiyan wannan shafi da kuma wanda suke bibiyan shafin mu na WTV suna ta tambaya suna cewa shin wannan al'amari da gaske ne wai an saci Azzakarin wani wanda har wasu ma suke ganin cewa kaman wannan labari ne na kanzon kurege to mun yi alƙawarin cewa zamu tattauna da wanda wannan al'amari ya faru da shi kuma mun tattauna da shi ya kuma tabbatar mana da cewa hakan ne sai dai har yanzu abin da mutane suke tambaya shine shin idan aka dauke wannan abu yaya wajen yake kasancewa a jawabi da shi wannan wanda aka dauke masa Azzakari yayi da mu ya tabbatar mana da cewa ba wai wajen yakan shamule ya zama babu komai bane a'a yakan kankance ne ya koma dan karami ta yadda zai iya yin wasu abubuwan da su amma ba zai iya yin wasu abubuwa da su ba to ba zan cika ku da surutu ba za ku ji daga bakin shi wannan bawan Allah wanda aka sace masa Azzakari da kuma yadda al'amarin ya kasance ku kasance da mu a cikin wannan video tun lokacin da na duba na gani akwai damuwa na iya dabara na yi wanda dai dan miji mai lafiya da dai ya ga dai gaban sa da ya motsa ba alama kuma ban haka bai taba faruwa da ni sai lokacin sai na kira wani yayin mu anan shama shine shugaban dan banga na garin mu to Allah ya sa lokaci ya tafi gadan mai wasu kai shanu da ban same shi bayan na je na samu yayana washi gari kenan nace masa ga abin da yake faruwa fa yana yace to muje gidan su garin su kenan ciyarwa kaje muka same shi muka samu iyayen mu kamar su bayani da wanda suka zo da garin baba yace a wannan gaskiya babban magana ne da kira shi dai a kira da dare ya zo yace kaji abin da yake tafi da wayannan bayan Allah nan me yake faruwa haka yace kai kokari kamar mana lafiyar sa ka kashe shi fa yana raye fa shi yana iyaye na su sun sani da ma yana yi ne to mu dai da muka fada musu har galla ba mu sani ba amma lokacin da baba ya zo yace yayi kokari kai mayar da lafiya na kai tafiya buna tunda mun je ba tare da wani hayaniya ba lokaci yace baban in yi hakuri dai da wanda lafiya baba yace masa kamar masa yanzu su tafi abin su kai ma ka tafi uzurinka kaga kowa ka hana shi tafiya yanzu wannan ya matsa masa yace to mu je kofar gidansa shi kenan gidan baban na ta gabar shi yana taimma sai yace mu zo mu je mu biyo hakan ana kira wani dan garin su ana kira sa imana ce ka zo mu yi uku muka je kofar gida suka fara yare da matan su kai ta yare su kai ta yare sunan imam babban shi dan uwan su yace kai wannan fa yana ta sirme ne kawai ba abin da ya kamata yake mu koma can wajen iyayen kawai fara bayan da ka samu wannan ibtila'i zance na batan gabanka wani mataki ka dauka bayan da ka zo ka gane akan cewa gabanka ya kankance kuma ba ka jin kanka a matsayin da namiji ka haɗe ma taimako na kwararrun likitoci ka je asibiti mun je asibiti wani asibiti ka je miya birkete oke ka je asibiti miya birkete na je miya birkete aka rubuta mana magunguna oke general hospital miya birkete general hospital na miya birkete so doctor da ya ganka me yi doctor ya ce shi doctor da ya duba ya gwada ya ce to wannan har ga Allah inda shi ne da su ce eh ga wani abu da yake faruwa amma kore sun duba har sun duba gabana din sun ga yanayin yayi karami alaman yadda da aidi ya nuna da ya motsi har ga Allah babu amma kana iya fitsari ina yin fitsari normal commander okay ina yin fitsari kawai shi ya kankance ne ya kankance ya shiga ciki kenan ya shiga ciki eh mun je ma da wani to amma duka suka dauke ne ko har da ya marai ne suka dauke shi kadai ne kawai okay shi kadai to kun dai ji to har nau dai na tattauna da kakakin rundunar yan sanda na jihar Bauchi SP Ahmad Wakili wanda a karon farko ko kuma a bidiyon da muka kawo kafin wannan a headquarter rundunar yan sanda na jihar Bauchi ne aka gabatar da waɗanda ake zargi da aikata wannan laifi na tambaye shi kuma ya mun karin haske dangane da wani hali ake ciki a yanzu kuma wani mataki za a dauka nan gaba
jice-jice da yake ta yawo a shashin sada zumunta mutane suna ganin kaman almara ne gaskiya ba almara bane wannan abu ne da gaske ne ya faru kuma kumshin ɗan sanda ya gayyaci shi wanda abin da ya sa wanda abin da ya same shi kuma mun fada da binciken mu ya nuna mana abin da muke ji labari din ya faru da gaske a garin Bauchi wayannan matasa sun sace shi a Azzakarin wannan matashin to abu dai abu ne kaman abun albara kuma abu ne wanda ya ba mu mamaki DPO na Turo ya fara da bincike aka dauki shi victim din wanda abun haka ya faru da shi aka kai shi asibiti na Bordo daga can dai kwararre likitoci suka yi scan suka duduba su dai a duba wanda suka yi kwararre likitoci suka ce ta ciki dai yana nan amma an ka duba a waje baka ganin komai to dalilin da yasa suka bashi shawara akan cewa to tunda dai su da waje ba sa ganin komai to fa ya kamata ya nema maganin gargajiya to a yadda dai mu muka gani da idan mu akwai wani abu dai karemi bai wuce kaman kan ashara ba shine dai mu abin da muka gani da idan mu muka ce mishi to tayi na kake fitsari yace ta wannan wajen yake fitsari mu dai abin da muka gani da idan mu to kaga abu ne wanda akwai privacy din dan adam a ciki ba zai yi mu infringing privacy din sa saboda mu muna bincike ba so kaga ba zai yi mu infringing privacy din sa mu ce ya sa muna video mu nuna mutane ko kuma mu dauki hoto mu nuna mutane amma muka mun gani da idan mu wannan gano ne ba jiyo ba kakakirin dinan yan sanda na jihar Bauchi kenan SP Ahmad wakili yayi mana karin haske dangane da wannan al'amari da yake faruwa wanda wasu ke gani kamar cewar labari ne na kanzon kurege to karin bayani dai anan shine wannan bawan Allah da ya samu kansa a cikin wannan hali wasu suna ta tambayar cewar to yanzu wani hali zai shiga tunda wanda ake zargi ya masa wannan aika ko kuma wanda ake cewar an bada wannan abu a hannunsa ya mutu wani hali yake ciki to a bayanin da muka samu muka kuma tattara shine an samu wata wacce ta yi alƙawarin cewar za ta iya mayar masa da wannan gaba nasa bisa wasu ka'idodi da ta shar'anta masa da kuma wasu abubuwa wasu ayyuka da za ta gabatar masu kallon mu da sauraron mu sunana Muhammad Awal da na jagoranci wannan shiri nake cewa a cigaba da kasancewa da tashar WTV da kuma wannan shafi domin ganin ingantattun shirye-shiryen mu da za su rika zuwa muku musamman al'amari da ya shafi nasarori da rundunar 'yan sanda na jihar Bauchi take cimmawa mu huta lafiya